ka je kana faɗa wa 'yan mata cewar ai Nomzi almajirin gidanku ne. Ban san wannan magana ba. Okay, this is the countdown, the something, the countdown. Hukumanta ni Aminu Abu Umar aka Nomis G aka the Hausa rapper. Na da gaya mata ba wani abu. Assalamu alaikum jama'a, sunana Haruna Abdullahi daga teburin mai shayi, a tare da ni akwai Sahabi Abba Umar. Malam Sahabi Abba Umar, barka da zuwa teburin mai shayi. Barka mana zuwa. Menene inkiyar da ake ma? Ina da different nicknames da haka. Gasis na wasu suna kira da Sahabin Namis, wasu ce Obesere na BJ Jos, wasu ce Madugu uban tafiya. Ka koma kwankwaso? Ina koma kwankwaso. To, da ake ma inkiya da Sahabin Nomis, hakan yana nufi cewa kai kanin Nomis G ne wanda muke gani a Arewa 24? For sure, Abba Umar. Aminu Abba Umar, Sahabi Abba Umar. Ok, yayan ka da gaske kenan. Ba wai ƙarya kake ba. For sure, ba kuma neman suna kake ba. Amma kwanakin baya ka taɓa yin birthday, Miskil ya ɗauke ka ya ɗora a status, sai wata yarinya take cewa ai ta san ka. Har take furucin cewa ba kai bane wanda Nomis G almajiri ne a gidanku, wai irin mai wanke-wanke ne haka a gidanku shi Nomis G din. Haka dai yarinya ta ce, kuma na tabbata ba za ta yi ƙarya ba. Ya gama suna yarinya ne? Sai an faɗi suna? Yarinya kan ai ta faɗa, ai magana, ai kai yanzu baka yi magana ba kenan, ka je kana faɗa wa 'yan mata cewar ai Nomis G almajiri ne. Ban san wannan magana ba. Kakka ƙaryata mana, saboda kana gidan talabijin shine kake tunanin cewa. No, ban faɗi wannan magana, waye ya gama wannan magana? Ai na ka ji wannan magana. Ita dai ta faɗa yarinyar nan cewa ka ce Nomis G almajirin gidanku ne, kai ka faɗa kuma da bakinka. Shi kuma sai ya gaya ma? Sai ya faɗa mu. To kai me kace idan dai ba haka, idan ba cewa kai almajirin gidanku bane, kai me kace? No. Me kace yarinyar? Menene kawai ta tambaye ne dai na irin na ga mata dan relationship na da Nomis. Me kace mata? Na dai gaya mata ba wani abu. Me kace mata kawai, simple question, sun baya ce mai sauki, me kace mata? Ya birthday ne yaushe ne birthday ne. Ina so in tambaye ka, in dai har yayanka ne, ka san an ce blood is thicker than water, jini ya fi ruwa ko? Ya fi ruwa kauri. So ai akwai ɗan abin da zaka iya yi wanda zai nuna mana cewar yayanka ne. Ka gani? Okay, kana so ma wani abu na sha kamar karakter shi. Kamar karakter abin da yake da yau. Shi kuma top 10 wajen zafafa goma, za mu iya ma wannan, za mu iya shigo ma. Okay, this is the countdown, the top 10, the countdown. Hukumanta ni Aminu Abu Umar aka Nomis G aka the Hausa rapper aka the hip hop ambassador aka the Babban Muhammad Zain aka kai. Kauce. Masha Allah. Wannan shi yake nuna mana cewar kai fa dan uwan Nomis ne, sannan kuma kai kanin Nomis G ne da muka saba gani. To amma akwai wasu raɗe-raɗi da nake dan ji a gari kan cewar wai da ba Wizzy za a sa a me sunan fim din nan ma ba? Wannan show din da ake, TV show din da ake a Arewa 24. Daɗin kowa. Ba wai Wizzy za a sa ba, kai za a sa a wurin. For sure wannan magana haka ce. Ok, to me faru ba a saka ba, aka tunkuɗe ka, aka ture ka, aka sa Wizzy a wurin. Duba da yadda kai kanin Nomis ne, shi kuma ba kowa bane, kawai an zo an sa shi ne. To, ka san yanayin abubuwa problem da aka samu shi na farko, wanda a time ɗin da nake kokarin a sani fito a wannan role ɗin. So, ina da school, ban gama school ba. Ok, makaranta ce ta hana ka. Ina zuwa makaranta. Gaskiya ne. Shi kuma Nomis yana gaya min cewa dai irin like ko da ina zuwa makarantar da haka dai zai samu dai ga ina zuwa ina samu ko da ɗan ne ko sinsin ɗaya ne haka ko biyu haka ne. Kuma so gaskiya shi mutum ne wanda is busy, so ni ma ba ɗauki abin kamar like serious. To dai kai ne matsala daga gare ka ne kenan. Problem gaskiya dai zan ce kusan daga ni ne kuma da school ɗin da abin zai min yawa saboda kana makaranta. Sannan amma kuma mun yi magana, shi ya ce min to normal let me become cooling down. In so in ma aka gama makaranta aka gama komai, in so da abin da nake so sai a samu shi. Amma yanzu kamar ka gama makaranta ai ko? Na gama school na tsani. To yanzu me kake yi? Yanzu haka ana dan baka hozuli, ana dan
wannan tukunna da ana hozulin din kuma rabi kenan kai har yanzu baka ni kama wurin da zaka ce nan ina samun kuɗi ba kai dai kana dan tsallaka kana fifigani ana dan rage ta bali alhamdulillah za su kana dan fifigani yawa ana dan a kasan kuma Bahaushe in yace alhamdulillah bai samu abin da yake so a rai ba Bahaushe in yace alhamdulillah yana nufin da yana to alhamdulillah dan samu amma wani samu yake samun da za a ce wai a wannan ya samu kuɗi ba yau wannan an kashe matsalar yau da gobe ne ba wai wani nawan tara ba yanzu har yanzu kana kokarin neman wanda yafi wannan kenan abin da kake ci sosai kaga baka gode Allah ba kenan na'am baka gode Allah ba kenan a ya ban gode misali ka ce ai kana dan samu wani zaka na dan gashe pocket money ne haka shi fa duk shi Allah idan ya baka koya ya baka kawai ka ce mai ka gode har zuciya amma kuma na ce na gode da zai alhamdulillah ba haushe ka faɗa ba wai alhamdulillah ba haushe ka faɗa ta ba haushe alhamdulillah da ce ai mun gode Allah har zuciya har can ciki har zuciya can ciki yanzu idan sai nan dauke ka a teburin mai shayi aiki zaka zo ko ba zaka zo ba misali wanda zai na rike mana haske a baya ya rike haske a baya aha rike ma haske kamar ni a ce kan nan ji ina rike okay kan namiji to kaje namiji ya dauke ka ranke dade wannan ka arewa last week mana zai shoprite ni da abokina wannan saraki zaka san saraki mun je shoprite na yarinya ibo ce in ka ganta fara ce tas yarinya fanke wallahi dan nuwa ban san ta ba ina muna sauka kan wani ta zo waje na kawai sai ganta you look familiar ce mata maybe ta ce min ta san ni ta ce mata zaki ga sani na ce amma ana kika sanin take na mun cewa ai ta ka kalli yan comedies in ka san mi comedies ba okay da ku yi mi comedies wanda ta min ma ba wani yaro ma a unguwar nan ma da yake wani wannan sai mu a unguwar ku ne a lokacin ba wani ko ta waje shuna ma ake ana shine wancan shine wancan a wancan lokacin wanda ta kai da ta kawo ma cewa har artist in zai waka za a kira a tambin ba wanda yake gira kamar tambin Bushkido ne amma inda aka tashi kiran comedians sai da take ta kawo ma an kira mu hatta kana da so ka nuna mun cewa lokacin da Bushkido ya fara comedy kuma lokacin kuka fara gaskiya a lokacin muka fara shi to kai da shi waye yafi wa aka fi kalla misali a gaskiya Bushkido a tambin gaskiya ya fi mu saboda like yanda da abin mai serious mu mai wannan daukan ba kana da kenan da kun dauke shi serious ku da kun dauke shi serious a wannan lokacin da yanzu muna wannan comedy da mun kai har yanzu ba yanzu ko ake kira ba magana muna Kano da yanzu kun bi wannan muna cikin Yarbawa can Yarbawa Lagos ni haɗo comedy da Lagos comedy a can ake wannan ya kace a can ake samun kuɗi kana haɗa kanka da su broda shagi kana haɗa kanka da su yanzu wannan week ga ganni da broda shagi wannan karan brain da wannan kana ne so ka nuna min cewa saboda kwakwalwarka ta kai sai dai ma a ganka a Lagos kafi karfin Kano kafi karfin Kaduna kafi karfin Jos arewa ma dai kawai a kan inda an zauna arewa an shafe shekaru kuma ya kamata a kan da arewa kuma a ka kuma anan kai wayo yawa sai dai amma za a ringa lekowa ana dan ga ganin ma haka dan ga gida sai a sake hawa jirgi amma ai Buroba tana kudu to yanzu me zaka iya cewa masu kallon ka yanzu tunda ka faɗa mana sunanka Sahabi Abba Umar kuma sahabin Nomis kuma ana kiranka da Obesere kuma ana kiranka da mene ma ɗin Madugu uban tafiya ba Madugu uban tafiya ni ban san inda ka sabo wannan Madugun ba kuma Obesere kuma Nobi Jesus to shikenan me zaka faɗa wa masu kallon ka yanzu misali wace shawara zaka ba ta rayuwa kawai to ni dai shawarar da zan ba da mutane ta rayuwa shine dai first of all dai na farko tukunna ka san ko me kake zama a ce da na farko ibada tana gaba tukunna da farko da abin da kake yana ka hada ko menene ka dinga tana cewa fa kai musulmi ne kuma fa a wannan time at any time ubangiji zai iya dauke ka so kaga kenan aka abin da kake ya zama na cewar ka san me kake yi saboda yanayin life za ta iya zuwa ma a koya ne sannan kuma da ka tsaya kai focusing akan abin da kake in dai ka sa a ranka ko sata kake kai focusing a sata a'a no ba wannan ba in baka shi da mun koya yara irin wannan abubuwan kuma ai kai kanka ba ka zauna kallo ba ka taba sata ne da a ba ina ba Musa bane ni ka kira sunan mutane ba ka ce Musa a Musa yi wanda ba Musa sorry ba kana bane kai a ni ba dan Kano sorry yaran mu ne kai in ka dace Musa ai ana yin Musa mai Musa dan
Dan Sululuf Musa kenan. mai dan Dan Sululuf Musa mai dan hannu ba, ga an ce Musa mai dan hannu kenan. masha Allah. A malam Sabiya ba Umar muna godiya sai kuma abu daya da zan tambaye ka a ƙarshe shin ya kaji shayin nan da zafi ka ji shi yayi daɗi ko bai daɗi ba? Gaskiya shayin nan naku ni yanzu lissafi nake ma yanzu ganyen shayin da ka haɗa da shi ka dan samu shi a leda tafi. A ai bayan da za a yi mu baka. Duk wanda muka kira shi ne za mu bashi zai sha To ka sai da ringa interview da ni kullum ina sha. A'a. Kai an gama interview da kai ai kai da ƙara kiran ka kuma sai dai in wani abu ne ya haɗu da kai ko za ka taimaka ka kawo mana Shi yanzu ma ma'ana ni wannan shayin kenan na luza shi kenan sai wani lokaci. ai sai wani lokacin yanzu tunda baka shanye wannan guntun da ka bari ma aje shi za ka yi a nan za ka aje shi Da jarka na za mu baka ruwa da lemo da za ka tafi da shi ba sai ka shayin nake so a jarka zan ɗure. to shayin nan 5,000 kawai 5,000. Aha. to malam Sabi muna godiya assalamu alaikum To shi barka sai mun sake a gayyatar ka wannan show namu na Teburin mai shayi wanda nake tare da Director Haida wanda tun ina ba a tambaye ka wannan ba yanzu shikenan mun gama wannan muna godiya Allah ya saka da alkhairi assalamu alaikum A ya isa ai.